gobe ka ce a ɗaura aure sai a ɗaura auren nan ya so sati mai zuwa ta tare. Allah saka da alheri. A'a, a dai bari juma'a je da aka ce sai a yi juma'a ana yi da tare tunda ni ba gaskiyar magana ba na fason a dinga a cika a ce za a ta wani ridiri yana da shauransu. Ba komai yadda ka ce ai haka za a yi ba komai. Duk abin da ka sani mace tana so tana da shi a gida. Na'am. Na yi mata na shirya kamai. To ba na aje ba tun kanta ba. Ba komai. Ba komai. Yawwa. Kuma bugu da ƙari. Abin da ke so a'a ina tela zan turo tela. Za a zo a yi ɗinki a kwana bakwai ko Jibrin? Allah shi biya maka bukatunka. Ai shi telan nan a cikin kwana bakwai zai iya ɗinka maka 100? Kwana bakwai ai yayi nisa. Allah biya maka bukatunka. A bashi dai ya gama kaya 100. To a bashi kwana bakwai ko mace. Na mata da maza kenan. Na ta ita kadai. To naka ai akwai daban. To ba komai. Ba komai. Kuma bayan an gama wannan zan turo a ɗinka mata kaya kala 100. Na'am. A kwana bakwai. Yayi. Saura da me? Wato Baba? Na'am. Ka yi min aikin gafara ka gafarce ni. Wannan gidan dai a ce nan ne gidan da zai zama cewa ai ga gidan sarkin ɗanta ne a garin nan. Na ji kunya. Allah biya maka bukatunka. Me kake nufi Alhaji? Gaskiyan magana sai dai ai haƙuri. Don zan turo sai ku ɗan ɗaga ku ba mu wata 2. A rushe shi gaba da kwashe ƙazan ai ciko da shi. A sake gina wani guri. Alhaji gidan fa ba ni kaɗai ba ne. Muna da yawa. Duk sai an ai ba kyau a ce Alhaji ɗanta ne a ce wannan gidan sarkin gaskiya ne. Ka gane? Ba komai. Kuma akwai kuɗi miliyan 1 zan ba direba. A ba yarinya su je a yi cefanen duk abin da take so na kayan kwalliya. Ka san yarinya irin wannan sai da kayan kwalliya. Ka dai ga warce ne. Na gode Allah. A wannan duk ba naka bane. Kauna ce ta kawo haka. Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki. To baba, nagode baba. Nagode Alhaji. Nagode Alhaji. Ka fito ne? Da Allah bari baka ga rakiya ne fa ne? Haba wani irin zancen banza ne ka bari in na gama rakiya sai Ko shi ne? na waiwai ka. Yaron ne? Da zai rabu da shi do ai. Allah sarki. Ai Alhaji wannan yaron mayan soyayya ne. Ai tun safan yazo baya tafiya sai dare. A'a yayi. Allah ɗaya ya taimake ni bai gama bushe mata kunne ba. Wallahi talla. Yanzu wannan magana. Kai ka san dai yanda za a yi da shi. To Alhaji. Allah shi biya maka. Shikenan. To Allah ya kiyaye. Sauka lafiya. Sauka lafiya Alhaji. Sauka lafiya. Kai ma abu ɗaya ma ne. Abu ni ba sai an bude. Abu ci a daya. Ba a taɓa wannan. Kai yaro ka ba a taɓa wannan. Kai ci yaro sai. Kai ka san darajar sanda ne? Ha. Gashi Alhaji. Allah muna godiya. Allah ya kiyaye hanya. Muna godiya. Sauka lafiya Alhaji. Muna godiya. Muna godiya. Na'am. To uwar me zan maka kuma? Naziru, shi aure da kake gani dama haka yake. In Allah ya kaddara ba matarka bace to sai dai ka hakuri. Ita ma Allah ya kaddara ba mijinta bane dole ta yi hakuri. Kamar inda mu muka rungumi wannan kaddara. Ka san duk mai imani shine yadda da kaddara. In abun arziki ya same shi gode Allah, amma wannan sai ya same shi ya gode wa Allah. Shikenan rayuwata ta ƙare. Ashe iya rayuwata kenan a duniya. Na fuskanci baka fahimce ni ba kenan. Ni fa ba za ka ɓata lokaci ba. Yarinya ce ba zan aura ma ita ba, shikenan fakat abin da nake nufi kenan. Abba kai hakuri ka taimake ni. Idan mun aure na imama zan iya shiga wani haji. Au. Baka dai gane ba kenan. Ni fa ina nufin ba fa zan baka ita ba, ka hakura malam ka je ma mutuwa za ka yi ka mutu, me ya dame ni? Shine kawai. Kai. Abba dan Allah kai hakuri. Ka taimake ni ka bani na'ima. In baka na'ima? Kai, bari in gaya maka. Ni ba dan iska bane, ba kuma na magana bi nan da ka ganni dattijan mutum ne ni. In taimaki an ki ba za a taimaka rayuwar taka ba. Ni ka taimaki ta ne? Yarinya ga wanda ta zaba take so kai kuma ka nace ka ce sai ita? To bari in gaya maka. Ka je ka mutum. Wannan abin ne ya shafe ka ne, sai mu ci Allah ya ji kanka. In ta mu ta zo mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Can ka je ka mutu. Ka mutu.
Ikon Allah. Ya faɗi. Ai ni wai Alhaji ne. Alhajin Allah. Sannu da zuwa ikon Allah. Alhaji lafiya? Wannan irin farin ciki haka da wannan dariya? To ai ne ƙara sai ga san da zuwa. Alhaji wannan farin ciki haka wani irin farin ciki ne wannan? Shine ai da ka faɗa mana abun sai mu taya ka murnar hoto. Ai da sai mu dariya ta wuce ta ya fara in ce kan ya cika. To ki dai ba a hankali. A jeki, ba zan ce ki tsaya ba jeki. Ba da Allah jeki. Allah jeki ba komai. Kai ya ba da Allah ba komai. Mu je mana to kuma ba sai da raka ki ba ni ma ni kadai nake tafiya da ai. Sai kin dawo. Amma da na ce miki Hawa ji alarai. Jeki ina da ganin naji. Haba umma tsoho ne ba ki ga fuskar sa ba duk furfura. Ba wannan zaki duba ba Na'ima. Alkhairin da ke cikin abin shi zaki duba. Ina ruwanki da tsufansa. Na'ima, kina ga mata yanda suke faman shan wahala a gidajensu. Ki duba fa ki gani. Yaushe izo. Har ya ba da umarnin lalle a rushe mana gida. Ai mana gida na alfarma. Bana Allah ya yi tashin. Har ya biya mana haji da umarani da mahaifinki. Ga kuɗi tare ke kanki kaya kala 100 ya bada a ɗanka miki. Ga kuɗi naira miliyan 1 ki abin da kika ga dama da su ke kyauta ki sadaka. Me kike nema? Duka na umma. Duka naki. Ga gidan da zaki zauna ba a ɗauke wuta. Danki ma keki kwanta a kai ki ci abin da ran keki so komai dafa miki za a yi ta. Ga motar ki dawo, ga direban ki, ga kuɗi ki ɗiba ki yi facaka ki kuma abin da ran keki so. Ga talabijin ki kallo kuma ki je duk ƙasar da kike so. Amerika zan fara zuwa. In kin ga dama ma ki je Isra'ila, amma ki fara zuwa ƙasa mai tsarki ki san ki fara ne. Ashe dai kin gane kwatancen hanya arzikin nan da nake saka ki. Ai ni da mun ummatin farko tsufan ne ya razana ni. Ki daina kallon tsufan, ki kalli kuɗin kawai. Allah sarki Naziru wala umma tausayinsa nake ji. Ki fara tausayin kanki. Kuma ki tausaya iyayenki. Kafin ki fara tausayin wani ƙato. Umma Nazirin ne ƙato? Ai sunan wanda ba shi da ko sisi kenan. Ƙaton banza. Wani Allah! Menene? Ina Alhaji yake? Ina Alhaji yake? Alhaji ka taimake ni. Wuni ne ina neman kwatancen gidan nan ko ruwa ban sha ba. Ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ni. Gaban mun da ima Alhaji. Tana ai shekara uku ne ke gaban ta. Ko tana ai shekara 6 kake guda ku. Mu ba mu santa ba. Daga gidan ma ka ta kwato ne kai. Wai Allah! Kalan naka haukai. Wai Allah! Haba, kar ya kai. Rayana, ba kya ji wannan hayaniyar da nake ji ne? Ina ji. Kin ga leƙa mana shiga me ke faruwa?
ne ma ba mu da abu amma ko bai abu na Ya aka yi wannan da ke jin hayaniya ni na gani da ido na san kowaye ba ƙona ne wuri na ba ko ka ce alhaji kana jin ihu fa da yake aha abu mahaukaci ne ba waye ce da maki waye ce miki ina za ka ne na san zai zo wuri na zo ai a'a ai mu ne magani ai yawa je din wayo wayo na kai wayo tsaya ina so ka baya hankali ko watakila yana cizo ma'aikatan gidan mahaukatan ma ban san me yake damun su ba suka ban wannan allarura ta fito kai ko ma me ku kira ni da shi ku kira ni ma da mahaukaci in dai akan na'ima ne na je gidan su na'ima an kore na je gurin na'ima ta ce ba ta so na Talalo kana ji ko? Ka bar shi shiga. Akwai abin da yake. Akan Alhaji fa sai dai ya kashe ni. Ni ba za. Alhaji ka taimake ni. Kai. Talolo sake shi. Ba kona sake shi ba shi yazo. Alhaji ka taimake ni ka teci rayuwata. Ka bar na rayu da Na'ima duk wanda ya aure Na'ima in dai ba ni bane tamkar ya kashe ni da raina ne. Alhaji ka bar ni. To Allah ina zo ta kuma. Ya ma sunan ka ma? Sunana Naziru ana min lakabi da na Na'ima. In ba Na'ima ba sai Rijiya Alhaji. To naji. Ka sa wani kisa kai? Kwatar da hankalinka. Kwatar da hankalinka. Ina zuwa. Za mu shiga cikin mai magana da kai. Na natsuwa. Ka ji ko? Kakkai mana harigido a cikin gida. Kakkai mana harigido a cikin gida. Magana ya kare. Na lura cewa ka fi karfi na. Tun da ka zo gidan su yarinyar nan gaba ɗaya mahaifinta ya juya min baya. Idan ya ganni ji yake kaman zai mutu. Kaman ya ga wani bakin kumurci fufusga yake. Alhaji yarinyar nan kai haƙuri ka banni da ita. Mun gama tsara komai ni da ita habbai ko an mana. Kai haƙuri Alhaji ka taimake ni. Naziru. Wato ka ban tausayi. Haba Naziru kwanta da hankalinka mana. Haba Naziru na. Naziru. Naziru, abin da za mu yanzu kai, ka ji ko? Koke-koken nan ne ba na so. Naziru, saboda kabin tausayi da yawa, ka ji ko? Zan baka zaɓi ɗaya shi ne maka sauƙi, amma don ka sani kada ka ce na rufe ka. Maganan wannan yariya na yi ma babu shi, ko ka zaɓi kuɗi ka bar Na'ima, ko ka bar kuɗi ka bar dai kuma sake bar Na'ima, tun da maganan Na'ima ya ƙare. Na gama. Saboda haka na baka zabi, kudin kake so ko Na'iman da yanzu kake so. Baba, Allah ya sani ina son Na'ima. Alhaji, na bar maka Na'ima har abada. Ka bar ni da kuɗi na. Na fi son kuɗi na akan Na'ima. Shege Naziru. Dan ne ma da shegen wayo. Ka fi son kuɗi da. To abin da ke so da kai dan na gaya maka. Ka gane? Wannan kuɗi na baka dan tausaya maka. Ba kuɗi ne ka ɗauki kuwa. Ga mu kullum mota. Akwai wata mota tana nan goci. Zan gaya wa Jalolo shi ne mai gadi ya baka ka ɗauka. In ka iya mota, amma baka iya ba zan ba da Jibrin ya tuka maka. Ya kai maka inda kake.
ina magana kana ta kallon kuɗi. Kana ji na? Na gode Alhaji. Haɗuwa ta da kai tabbas a rayuwa alkhairi ne. Na gode. Amma don Allah sunan Na'ima ya fita a ranka a zuciyarka. Na haƙura. Na ban maka. Ka kwantar da hankalinka. Amma koke-kokenka ne ke damuna. An bar shi Alhaji. An bar shi ma. An bar shi. Na bar shi. Ya do Allah kai. A'a. Sauri me kake yi haka? A ba za a baka. Ba za ka sake sa Na'ima a zuciyarka ba kenan. A'a na ma manta kamanninta. Na haƙura. Ye? Na haƙura. To kana nufin murna ne kukan? Ji kukan farin ciki. To in ko farin ciki an sani da dariya. A'a. Kai mun dariya sosai. Allah. Yawa. Allah ya biya. Ah, dauki wanka. Alhaji. Ah, zo wannan aiki gongo. Da ke can Alhaji na ba. Wa ka ba. Haka ne. Alhaji wace ce Na'ima kuma? Na'ima? To, alhamdulillah mun gode wa Allah. Aka ce bukatan maje haji sallah. Yau Ubangiji Allah ya kawo mu. Wannan baiwa Allah don nuna muku ita da kyau. Ita ce amaryata wadda aka daura mana aure. Saboda haka ina jan kunninku ku zauna lafiya. Daga nan idan muka gama na nuna muku ita za ta je direba zai tutsa ta ƙara sau kayayyaki na kwalliya ta zube. Abin da ba ku sani ba shine waɗanda kayan da kuka na ba ku ce ko an kona na wani suna ba ni suna bane, cikin kayan ta ne na zaro muku iri ɗaya ku sa, ba don komai ba saboda akwai an kona bikin ta. To shi ne na fito na ba aikin ce kin yafe ko Allah sarki sai ku mata godiya ta baban muku. To saboda haka ku zauna da ita lafiya, ba don komai ba saboda daga ni haku ba dangi iya ba na ba aure ne. To da auren bara da na bana girman su da aure ne, ita ma auren ne ya haɗa da ita yadda na haɗa da ku. Saboda haka ku kiyaye a zauna lafiya. Yawwa saboda haka na kira ku a natsu. Larai. Alhaji yanzu wannan ita ce amaryar taka? Ras. Wannan ita ce wadda aka ɗaura maka aure da ita yau? Ras. Ha? Wannan jaririyar Alhaji? Jaririya? Ah, to wannan tambaya ba ni kike tambaya ba. Sai ta baki ba ta ga miki. Ga mata da bakin ki. Auren kamar ni jaririya ce tunda zaka goya ni ka shugaba ni har ka tareraye ni. Amma ni auren su ba jaririya bace ba. Mata aure ce cikakkiya. Yace kowace mace take ji da kanta, ni ma haka nake ji da kaina. Riƙa min nan. Riƙa min nan. Labaran taba zama a gidan nan ba, wallahi tafiya na zan yi, dan idan na zauna a gidan nan wallahi sai na kashe yarinyar nan wata ran. Wallahi sauki. Ba wani abu ne, kin san karatu take yi. To ta ga ta dade ba ta yi aure ba. Kaman ki to shin take ta magana. To ai wannan mata ya girma da yawa da baka aurar da ita ba, kamar wannan a cikin gida. Akwai sauka na karatun boko. Ne karatun boko ba sun sauka ba, abin ba zai yiwu ba. Akwai saukan su ai. Yaki kaza fisge ta sosai. Na gode Alhaji. Kin ga ki fa kwantar da hankalinki. Kin ga nan gidanki ne. Duk wanda ya miki kirama ni na ce tunda gidana ne kuma ni na auro ki. Na gode Alhaji da irin soyayya da kake nuna mu. Ai wannan godiyar naki ba ke kadai ba, tun ni ma nan dole in gode miki. Aje wannan dole dauki wannan gurin yawa. Yaga. Ga wani wuya nan. Je sake shi wannan. Dauki wannan wuya.
aje wannan na ce dauki wannan yafi muke sauki. Ke wace iri ba ki cin nama ba in kika dauka haka. Ai haka. Haka? Kwancan. Haba. Sawa kinki. Haba. Ki dinka haka. A jira ni ba. Rana tai ba sani ba. Ashe gari ya waye sosai. Au, ba za da ba ko? Ya bashi. Kai. Wannan turare ya haɗu. Ke ina nan ashe aikin wofi. Na ɗauka rayuwa ban abin da ban ya ɗauka rayuwa ta ƙari ashe daga lokaci yanzu ne fara rayuwa. Allah maki albarka. Amin. Sa a kashe ni da shaurana? Wallahi sai yanzu na sani mutum ne. Wato shi yasa kullum nake maki kirari. Ya ke tauraruwa mai haske ta gabas. Ya ke rangwade iya ruwan bazara. Ya zuba a cikin koyi. Kwalabe aka fafasa ka watsa a cikin hasken na haska shi ba ne yana tuntumba. Ayya. Ai kai naka duk da Hausa kai. To. Ai na fi son je kana kirana da irin su Honey, Johnny da sauransu. Okay. Hollywood. Bollywood. Kannywood. Kinga wood kenan na hada ko? Heba nini. John Krabi. Kai. Wato ba abin da zan ce sai in karasa miki albarka na kuma ji daɗi na gode. Zan tafi. Bye. Ban haka. Allah. Ai. Da mutane na nan? Aljanu ne. To da ba ku magana ba ku ce kuna nan? Sannan ku. Dan Allah ku tashi ku daga haka da wurin ku share. To ni zan tafi. Bye. Yawa. Bye. Allah ki sa a dan dora abin da dora. Yawa. Larai? Lallai akwai aiki a gabanmu. Babba ba karami ba ma kuwa. Alhaji. Sanga ruwa. Dole kenan. Alhaji. Mun yi kewaka. Da kana nan yadda ka san albashi biyu nake karba. Amma yanzu kana tafiya babu wani abu da ya rage a rai sai ɓaci. Jalola kenan. Kana nan har yanzu yanda kake. Ina nan yadda nake kamar da amma kuma yanzu Allah ya kawo lokacin canjawa ta dan zan yi kiba zan kuma yi karfi tunda Allah ya dawo da. To ya gida? A lafiya lau. Abba bai da bane? Allah bai dawo da shi ba amma kuma gida fa kowa lafiya. Arziki kuma ya ci uban nada. Allah. Alquran. To alhamdulillah. Yanzu ka je ka taya Jibrin ya sako da rago kayayyakin. To a hada da wannan. To ku kai site dina. To ka gane? Amma a tabbatar an share komai an gyara. Inda ka san na dade bana. Akai rawar banza ma bare ta Rasulullahi. Allah ta lolo. Allah din Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ajiya sannunku. Bashiru. Sannu da zuwa. Ai kamar sallama na ji. Nake cewa to da alama bakin Jamus. Sun ka gaba. Lafiya lau. Na gajiya. Ba gajiya. Wani lafiya. Lafiya kalau. Ai ni bodin na gaba kwana. Ina Raihana? Raihana. Wai ai Raihana ta yi wata guda ba ta gidan nan. Tana can gidan goggon ku fa. To alhamdulillah. Allah zarki. Wai wannan wace ce ne? Ke ba ki ganin mutane ne an shigo ba gaisuwa ba komai?
me yasa kuke barin irin wayannan yaran makota ne suna shigo muku? Ni na fi yara ne ba tarbiyya. Dubi irin zaman da ta yi. Haba, in zo kina cin cingan haka. Sai ka ce wadda ta sauko daga. Bashir. Yarinya ba su da tarbiyya haka. Kai, kan fa ka tsawaita zancen nan. Wannan yarinya da kake kallo fa matan mahaifinka ce. Wannan Kwarai da gaske. ya ba zai mana haka. Me yake kallo zai rasa wadda zai dauko sai wannan dagaja da ita. Dube ta ƴan karaman yarinya haka mai cijiya. Bata ma san me ya kamata. Ai in mutum zai dauko abu ai dauko kanta meme amma ya ka dauko abinda sai ana karama umma. Haba. Dube ta ba dan Allah dube ta ba. Haba. Ba komai ni ka karewa zagi ko ni kake cewa karamar yarinya ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan me? Yau kuma ai sai abinda Allah yayi. Ai billahi allazi kaga wannan yarinya da kake gani harara idan ka harare ta. Wallahi idan ya dinga ihu a cikin gidan nan kowa sai ya rasa inda zai sa kai. Bashir ka kiyaye kanka da wannan kinibabiyar yare. Ko ni wallahi ne auren wurin zan haifi wannan yarinya. Tabbas amma dai ka kiyaye wannan kinibabiyar yarinya. Wannan da kake ci da gani? Bashir, bari faɗa maka magana guda ɗaya. Ka ji ko? Ka ji ni da kyau. Wallahi akan wannan baiwa Allah wannan yare da kake gani. In baka yi hankali ba, duk albarka da ke tare da kai sai na kwashe maka su gaba ɗaya. Akan ta. Baba ai haka. To in ba za a yi haka ba. To ka bar wannan magana. Ni ka zo ka same ni ka shayara mani mali. Ya yi maka sauki. Allah ta ce mutumin banza mutum ofi. Wannan nan za ka riga dagawa hankali. Kana gaggaya mata kana kula kuyi akwa. Da ya take da gyatuma. Kai hakuri. Ni? Ba ruwan bari mu haɓata baya. Ba kai komai ba. Tun da ka dawo ba kai mun komai ba. Abinda kai mun amma abinda kai mun babba kake bata mata rai. Sai ka bata hakuri. Ki hakuri. Wai zai hakuri? Kana tsaye tsawon ka yake da ta kake bata hakuri? Durkusa za ka yi ka bata hakuri. Kamar ya idan ba za ka iya bata hakurin ba ni sai in madade ka ni in ba durkusa in bata hakuri. An neman nan kai. Ni ba bakin kawai bane in kwanta mata hawa na ta wuce. In gaya maka. Ki hakuri. Wallahi yaran nan baka ji wallahi. Kwarai kuwa, kwarai. A cikin kawayena ne kai min wannan abun ai sai su ce ƴaƴana ma ba sa girmama ni kuma barantana kuma na waje. Abin ba zai yi ba. Ɗana da na hawa ce ya bata maki irin wannan. Ina zan sa kaina ni? Ai na a gari ma ina zan yawo. Ana shiga tashin hankali. A zai na zama mutumin da ban cika iyalinsa girmansa da mutuncinsa kenan. Lalatacce mutumin wofi. In ka ƙara yi billahi kai dama na gaya maka. Tunda dama ta ce tana jin tsoron gemu sai na sa an aske wannan gemu. Waje suwiti. Kina ji da kyau hakuri da ki rinka yi. Su wa'annan ba cikin ba shiga wannan bulukun da ke gani. Kai dai a sha'ani kawai. Na'ima. Kin san kawai kin sani gaba kina ta tsotson meye kin ce da magana kamar na meye. Wallahi Alhaji ni na gaji da zaman gidan nan wallahi ni yawo nake so mu je. Yawo. To shikenan. Gaskiya ne. Kin yi sa'a. Na ce Jibrin zan aike shi amma na ce da ka tabbari da sashi ya juya mota. Jibrin? A'a ni gaskiya Jibrin ba zai kai ni ba kai zaka kai ni. Ni? Ina kin zamu shiga a cikin wannan lokacin? Wallahi shopping nake so mu je gashi kuma sweet ɗina ya ƙare. Shopping? Waya. To, shikenan. Yawa sweet bari in je in ɗauko maka kayan. Wannan ma ai kafa ne na?